kada gudawa sun tafa ta garkuwa na sallah garkuwa na sallah garkuwa na sallah garkuwa cindo daga hannun ka garkuwa cindo wala ubanna la ilaha illallah gaban Ibrahim dan gulbi gaban Musa dan gulbi gaban Baba Sarki Husaini gaban Fatama Gobani ta Musa a sa ido da Allah kowa ya zauna inda yake kowa ya zauna inda sabo daga baturen yan sanda bature na zango ya ce duk jama'a mutanen jihar Kano da mutanen suke gidan da ya ce wallahi yana gaida kowa yana farin ciki ya ce kuma Allah ya ci ɗan Umaru ya ce kuma suna ba da goyon baya da damban jihar Kano bature jami'in ɗan sanda da yake zango ya ce kuma Allah ya ci ɗan Umaru shi da jama'a su ga baki ɗaya kun yi minti ɗaya saka minti ɗaya da rabi gaba idan Allah ya kai mu akwai final cikin wanda zai fito din nan